Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da haka, barkanmu da lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin labaran Kannywood. To masu sauraron mu, a daidai wannan lokaci za mu kawo muku wasu ƙayataccen shirye-shirye wanda suka yi fice a masana'antar Kannywood kuma da arewacin Najeriya, kamar su irin labari na Izzar, su Aduniya, Farin wata, Wuff na Ladidi. To a cikin waɗannan fina-finai da kuka ji mun lissafo, za mu bi su daki-daki, kowa ya zaɓa irin fim ɗin da ya fi so, yake jin daɗin shi, ko kuma a cikin fim ɗin wane jarumi ya fi burge ka, da kuma irin kalar salon da yake yi a cikin shirin yake burge ka, ko kuma fim ɗin kawai ne yake burge ni da jaruman da ke ciki. Na farko dai za mu fara da labari na. To masoya, me ya fi burge ka a cikin shirin fim ɗin labari na, ko kuma wa ya fi burge ka a cikin shirin fim ɗin labari na? Waye jaruminka a ciki, ko kuma wane ne jaruminki, waye jarumarka, wane ne ya fi burge ka a cikin shirin fim ɗin labari na? Muna so ku faɗa mana ra'ayoyinku a kan shirin fim ɗin labari na. To masoya, kuma za mu koma ga fim na gaba. Na biyu kuma Izzar so. Izzar so shi ma shiri ne dai mai tarin masoya. Muna so shi ma ku faɗa mana waye yake burge ka, ko kuma waye yake taka role ɗin da kake so a cikin shirin fim ɗin Izzar so. Wane ne jaruminki, ko kuma wace ce jarumarka a cikin shirin fim ɗin Izzar so? Shi ma muna so ku faɗa mana ra'ayoyinku a kan shirin. Za ku yi mana comment da sunan fim ɗin da jarumin da ke burge ka. Sai fim na uku, Aduniya. Aduniya dai shiri ne wanda ke tashe kaf a arewacin Najeriya. Muna so shi ma ku zaɓa wa ya fi burge ka a ciki, ko kuma wa ke taka rawar da kake so a cikin shirin fim ɗin Aduniya mai dogon zango, ƙayataccen shiri. To masu sauraron mu, sai kuma fim na huɗu wanda ke gaba, na Ladidi. Ladidi shiri ne dai wanda dai bai dai da tarin masoya sosai, amma dai ana kallon shi yadda ya kamata. Aka ce dai abincin wani gubar wani, ƙila akwai waɗanda ke son wannan shiri. To masu sauraron mu, za mu je hutun ɗan rabin lokaci kaɗan, da Allah ku yi sha ɗin wannan ɗauka. To masu sauraron mu, daga na Ladidi dai muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Sai fim na biyar shine Wuff. Wuff shiri ne mai dogon zango, shiri mai cakwakiya, mai rikitarwa. To masu sauraron mu, a daidai wannan lokaci muna so ku faɗa mana ra'ayinku a kan shirin fim ɗin Wuff. Wa ya fi burge ka, ko kuma wa ya fi burge ki a cikin shirin fim ɗin Wuff? Shiri dai ne mai dogon zango, kuma mai cakwakiya, mai ƙayatarwa, mai tarin masoya. To masu sauraron mu, muna so ku faɗa mana ra'ayoyinku a cikin shirin waye ya fi burge ka, kuma waye ya fi burge ki. Muna so ku faɗa mana, sai kuma za mu garzaya mu je a fim ɗinmu na ƙarshe, shine Farin wata sha kallo, fim ɗin Adam A. Zango, wanda yanzu ana season 2. To masu sauraron mu, shi ma muna so ku faɗa mana wanda ya fi burge ku a cikin shirin fim ɗin Wuff, wannan kai Farin wata sha kallo. Muna so shi ma ku faɗa mana ra'ayoyinku a kan wannan shiri na Farin wata sha kallo. Waye yake burge ka, ko kuma waye yake burge ki, wa yake taka irin role ɗin da kake so a ciki? To shi ma muna so ku faɗa mana. Za ka yi comment da sunan jarumin, ko kuma jarumar, ko kuma fim ɗin da kake so a ciki, sai ka faɗa mana. Sai mun ji daga gare ku masoya. A huta lafiya da Allah. Sai a yi subscribe, a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sabbin shirye-shirye za su zo kai tsaye daga nan tashar 'yar sarauta. Mun gode, mu haɗu a lokaci na gaba.